Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro Assalamu alaikum. Kuskuren waye kashi na 23. Da ihun murna Kande ta rungume ta tana faɗin, Zahara sannu da hanya, kar ki ji daɗin da na ji da na ganki. Anti Kandala ni ma hakan, ya gida? Lafiya lau, ya su mama da yan biyu, duk suna nan lafiya, sun ce a gaishe ki. Bari na gaida momi na dawo. Jan jakar kayan Zahara tai tana faɗin, ai ba sa nan, yau ni kaɗai ce a gidan. Har cikin ranta ta ji daɗin hakan, ji take kamar kar masu dawo, don Allah ya gani a matukar tsorata take. Haurawa ta yi sama, Kande na bayanta. Bayan ta ajiye jakar ta juyo don kawo mata abinci. Zahara da ta fara cire kayanta ta ce, Anti Kandala, tare muke da Abba, don Allah haɗa min abinci, kayan nan da suka ishe ni kawai zan cire, na zo na kai masa. Allah sarki, ashe tare kuka zo, bari to ne sauri na kai masa, daga nan ma sai mu gaisa. To shikenan, yana ɗakin baki, kanta kawai ta gyaɗa ta fice da sauri. Wanka Zahara ta shiga don a gajiye take jinta. Tana fesa turare Hafiz ya shigo ɗakin, kallonsa ta yi fuska a haɗe. Yanzu ba don Allah ya taimake ni na riga da na sa kaya ba, da hakan zai tarar da ni babu suturar arziki. Dole ma na yi masa fuska, don na ga alamar shi ɗin ba tunani ne da shi ba. Ta yi maganar a zuciyarta tana mai janyewa daga gaban madubi. Zuwa ta ɗauki hijab da dadduma. Hafiz da ya jingina gefen kafaɗarsa da ƙofa, hannunsa runguma a ƙirjinsa, idanunsa na kanta. Ganin ta masa shiru, hakan ya sa ya bar jikin ƙofar, gaban ta je ya tsaya. Baki farin ciki da ganina ba ne? Na ga dukkin wani haɗe fuska, kamar hadarin da ya haɗo gabas. Kawar da kanta ta yi gefe, ni gaskiya ba na son abin da kake yi mini. To, me kuma na yi miki? Daga zuwa na, ya yi mata tambayar, yana mai kafe ta da idanu. Don me za ka dinga shigo mini ɗaki kamar ɗakinka ko na matarka? Gaskiya hakan ba daidai ba ne. Dariya ya mara sauti, ya koma kan gadon ya zauna, yana shafa shimfiɗar gadon. To ai kin riga da kin ba kanki amsa. Ɗakin matata ne, don na shigo a sanda na so, ba zai zama laifi ba, bari har a tuhume ni kamar a kotu. Murguɗa masa baki ta yi, matarka na inda ka ajiye ta. Wannan ɗin ta mai rabo ce, ta yi maganar ciki-ciki. Me kika ce? Sallah zan yi. Cikin ɗaga kafaɗa ya ce, ki yi sallah ina jiranki. To kai tafiyar ka mana. Ni na kawo kaina, don haka zan fita a sanda na so. Ba sanda wai aka umarci ni da na tafi ba. Magana take kamar za ta yi kuka. Amma da yaya Hafiz, ka san idan har momi ta dawo ta tarar da kai a ɗakin nan, komai ma zai iya faruwa ko? Tanyo filo ya kwanta, idanunsa a lumshe. Momi ba ta nan, don haka ki yi sallarki a nitse. Lokaci na tafiya. Ba yadda ta iya, don ta ga alamar magana yake ji. Kuma ko me za ta yi ba fita zai yi ba. Kawai ta fuskanci gabas ta gabatar da sallah. Bayan ta idar da sallah, ta kai duban ta kan gadon, har yanzu idanunsa a faske. Hakan ya sa kawai ta yi tunanin ta gudu ta bar masa ɗakin. Tashi ta cikin sanda za ta tafi kawai, ta ji an harɗe ƙafafunta, ta yi taga-taga za ta faɗi. Kai hannunsa ya cikin azama ta faɗo ƙirjin shi, juyar da ita yi ta kwanta a kan gadon, ya yi mata rumfa da ƙirjin shi. Kai bakin shi saitin bakinta, limshe idanunta ta yi, wani irin tsoro ta ji da har ya sa numfashinta fita sama-sama. Zuciyarta ta dinga bugawa fat, fat, fat. Janye bakin sai daga wajen bakinta, ya kai saitin kunnanta yana yi mata magana cikin faɗa. Wai da kina tunanin za ki guje mini ne? Da ƙyar ta iya tattaro ɗan ƙarfin da take ji, ta yunƙura don ta ture shi, sai dai ko gezo bai yi ba, ganin ta kasa, kawai ta koma ta yi lakwas tana yi masa magiya. Don Allah ya yi Hafiz ka ɗaga ni, kar wani ya shigo ya same mu a haka. Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Matsoraciya kawai. Na ji zan ɗaga ki, amma ki min alkawari duk abin da na ce ki za ki babu musu. Kin yarda? Gyaɗa kanta ta yi cikin sauri, alamar ta amince. Magana zaki, tunda dai ba da kurma kike magana ba.
na amince. Murginawa ya yi gefe, ta tashi da sauri tana mai saukar da ajiyar zuciya, ta koma kan kujerar madubi ta zauna tana mayar da numfashi. Idanunsa a lumshe ya ce, ki dawo nan ki zauna, babu abin da zan miki. Babu yadda ta iya, hakan ta taso ta zauna gefensa da ya nuna mata, shiru ya yi bai ce da ita komai ba. Kamar ma ya manta da zamanta a wajen. Hakan ya ba ta haushi, kamar ta tashi ta yi tafiyarta, sai dai kuma tsoron abin da ya faru ɗazun kar ya sake faruwa, ya sa dole ta haƙura ta ci gaba da zama. Zahara kallon gefen da yake ta yi, har yanzu a kwance yake, kuma idanun suna nan a yadda suke a limshensu. Zahara, na'am, alfarma nake nema a wajenki, don Allah ki taimake ni, kar ki ce za ki fatali da ita. Ina jin ka. Tashi ya zauna, sai dai ya ƙi yarda su haɗa idanu. Ajiyar zuciya ya yi kafin daga bisani ya ce, Zahara, ina roƙonki da ki manta da komai da ya faru a baya don Allah. Sannan kamar yadda na sha faɗa miki, ban taɓa tsayawa gabanki na ce ba na son ki ba. Hakan kuma har a cikin zuciyata babu kiyayyarki. Kawai na sani, kuskure na ɗaya ne da na so ƙawarki, bayan kuma akwai maganarki a kaina. Wanda idan aka duba faruwa al'amarin ta wata sigar, kuskurenki ne Zahara. Domin da biki bata namba ta ba, da biki bata damar ta nemi soyayya ta ba, da ban santa ba, da abin da ya faru bai faru ba. Kaga kenan da son rai a ciki. Dan na ba Halima namban ka, ai ba shi ne zai baka damar cewa kana son ta ba, har ka zaɓe ta sama da ni. Dama can da hakan a ranka, shi yasa tana zuwa kawai ka karɓe ta a matsayin zaɓin zuciyarka. Don haka, kama daina ganin laifina ko cewa kuskure na ne. To amma da biki haɗa mu ba, ai da ban santa ba. Sannan sanda na fara son Halima, ban san alaƙar da take tsakaninku da ita ba, har sai da son ta yi nisa a zuciyata da ba zan iya haƙura da ita ba. Miƙewa ta tsaye, zuciyarta na dukan uku, wani irin azababban kishi ta ji da har ta kasa ɓoyewa. To sannu Romeo, ko sannu Sharu kan baban soyayya. To dama na ce ka haƙura da ita ne, da za ka wani zo kana faɗa mini ba za ka yi haƙura da ita ba. Ku je can ku ƙarata, ni mai ruwana a ciki, me ya shafe ni? Juyawa ta za ta tafi, ya riƙo hannunta, fuskar shi cike da murmushi, ya juyo da ita suna kallon juna. Kishi nake gani a cikin idaninki. Kishi? Akan me zan yi kishinka? Kama daina wannan tunanin. Kishi yana akan zaɓin zuciyata, ba dai kai ba. Murmushin da yake fuskarsa ya kau, ya zaunar da ita gefen shi. Idan muna magana, ki daina kawo min zancen wani, ki kuma yi haƙuri idan har zancen da na ya ɓata miki rai. Shiru ta masa, haɗe da kawar da kanta gefe. Zamewa ya yi daga kan gadon, ya durƙusa gabanta yana kallonta da idanunsa suka yi ja. Ki yi haƙuri, ba zan sake ba, ki manta komai. Na yi wa dadi maganar ki ya hau ni da faɗa sosai. Na faɗa masa ai da yardarki na zo masa da sauri ta kalle shi. Haba yaya Hafiz, ya za ka yi min hakan? Ni yaushe muka yi hakan da kai? Ki haƙuri, yadda na ga dadi ya ɗauki maganar da zafi ne, har yana ƙoƙarin fatattaka ta. Hakan ya sa ban da wata mafita da ta wuce na faɗa masa hakan. Gaskiya ni baka kyauta mini ba, ba kuma ka yi mini adalci ba. Kawai zan je na faɗa masa gaskiya. Ni ban san komai ba. Riƙo hannayen ta yi kamar zai kuka ya ce, kar ki min haka don Allah. Wai kuwa kin san girman son ki da yake cikin zuciyata? Ki bani dama karo na biyu, zan gyara kuskure na don Allah. Kuma dadi ya ce zai kira ki ya tambaye ki. Ina roƙonki don son Annabi, kar ki ce masa a, don Allah. Ya haɗe hannayensa yana yi mata magiya. Hakan sai ya karyar mata da zuciya. Can kuma ta tuna lokacin da ta gan shi gaban Halima yana yi mata kwatankwacin irin wannan magiya. Gaba ɗaya sai ta ji ya ba ta haushi. Wato su dai maza munafukai ne, idan sun zo gabanka suna faɗa maka kalamai sai ka ji kamar babu ya kai a duniya. Kin yi shiru, don Allah karki ce a'a, don Allah Zahara. Ta buɗe baki za ta yi magana, kawai momi ta faɗo ɗakin. A firgita ta miƙe tsaye, jikinta ya fara kirma. Kallon momi take, zuciyar tana dukan uku. Shi kuma ko a jikin shi yana a yadda yake, sai juyowa ya suna kallon momi. Dama ai na sani,
tunda na ji munafukar yarinyar nan ta dawo. Na ga kuma motarka, na san kana nan. Tunda ta je uwarta ta sake yi mata haɗe-haɗensu da suka saba yi na bin malamai. Haba momi, abin da kike yi san ba daidai ba ne. Wannan cin tsawar da ta daka masa ne ya sa shi shiru, fuskar shi na nuna ɓacin rai. Wato magana ma za ka faɗa mini, saboda ni ɗin sa'arka ce ba? Ko da yake, ai bai kamata ma na ga laifinka ba, don na tabbatar ba a hayyacinka kake ba. Allah kaɗai ya san me suka yi kafin ta dawo. Zai yi magana ta ɗaga masa hannu, ba na son jin komai, maza ka kama hanya ka bar ɗakin nan, tun kafin na yi maka rashin mutunci. Tashi ya tsaye, ya matsa kusa da Zahara da take kuka, ƙasa da murya. Menene kuma abin kuka? Ya kamata ki saba da halin momi, ya daina damunki. Salati ta sa tana faɗin, yau ni Turai na ga abin da ya ishe ni. Hafiz, magana nake yi maka, shine kake kamar ba da kai nake ba, har kake yi mata magana? Lallai kuwa da aiki babba a gabana. Na gane idan har ban yi da gaske ba, raba ni da kai zasi. Ajiyar zuciya yayi, yana mai ƙara yin ƙasa da murya. Don Allah, don Annabi, idan dadi ya kira ki, kar ki ce masa a'a. Kar ki manta kin yi min alƙawarin ko me na nema zaki. Don haka ki ce masa da sa. Wai ba za ka wuce ba ne? Wani irin huci yayi ya fice a zuciye. Dai, ko sama za ka tashi kai ka sani. Sakarai kawai. Ana nuna maka illa abu kana rintse idanu, ka ki ka gani. Ke kuma na dawo kanki. Zuwa ta yi ta tsaya gabanta, tana riƙo hannayenta ta murɗe. Duk wata tsayar da kuka kulla ke da uwarki, wallahi ɗana ya fi ƙarfinku. Alhaji ya ce, idan har da amincewarki Hafiz ya dawo da maganar aurenku, babu makawa zai ɗaura auren. To ina mai gargaɗinki da karki kuskura ki ce za ki amince. Idan har kuma kika yi kuskuren amincewa da auren ɗana, ki sa a ranki sai kin kwammace rayuwar makabarta akan auren ɗana. Ta hankaɗa ta faɗi ƙasa har sai da bayan ta yi amsa. Rintsa idanunta tana ji kamar ta sa ihu. Bayan fitar momi ta kifa kanta jikin kujerar madubi tana zubar da hawaye. Zuciyarta a matuƙar tsorata take, ya za ta yi da Hafiz da yake ta yi mata magiya, ya kuma sa ta yi masa alƙawari. Kuskurenta nema da ta masa alƙawari akan abin da bata sani ba. Ya za ta yi da sansa da ke barazanar tarwatsa zuciyarta, ga kuma momi da ta sanya ta gaba. Wani ranar ta yi shi ne cikin tashin hankali da kuma damuwa, abinci ma ta kasa ce. Kanda ta zo su yi fira, ta ga dai ba ta cikin yanayi mai daɗi, dole ta bar ta je wajen aikinta. Ya gona, fatan komai yana tafiya daidai. Gyara zaman sa Abba yayi kafin ya ce, alhamdulillah, shinkafa ta fito kuma ta yi kyau sosai, da alama ma sai ta fito wancan shekarar kyau. Masha Allah, abu ya yi kyau, insha Allah zan samu lokaci na zo na yi kewaya. Gaskiya ya kamata. Na yi mamaki da na ji ka ce ba za ka je Abuja wajen rantsar da sabon shugaban ƙasa ba. Dadi ya yi murmushi, ka san ni ba ruwana da sha'anin siyasa, kawai dai fatan mu Allah ya sa sabbin shugabannin su zame mana alkhairi ga ƙasa baki ɗaya. Waɗannan matsalolin da ƙasa take ciki, Allah ya yaye mana, ya kawo mana sauyi mafi alkhairi. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amin yaya, shine kawai addu'ar da ya kamata duk ɗan ƙasa ya yi. Allah ya yi mana mai kyau. Yauwa, ya ina so mu yi magana da kai ne akan Hafiz da Zahara. Dama na sani ai, tunda na ji ka ce kai ne za ka dawo da ita, na san Hafiz ne ya sa ka gaba da zancen. Ha, ba haka ba ne, magana ta gaskiya, dama fasa auren da gani har kai, ba wai ya yi mana daɗi ba ne, kawai dai abin da Allah ya nufa, bawa bai isa ya sauya shi ba, tunda har ya dawo ya ce yana so, ina ga kawai sai a yi domin ƙarfafa zumuncinmu. Wayar dadi ta yi ƙara, ya ɗaga kiran, sai bayan da ya gama wayar sannan ya ajiye, ya mayar da hankalin shi ga kan Abba. Kawai saboda ya mayar da musu'o'insa sai dinga juya mu tamkar waina a cikin tanda ko? Ya ce baya so, an ba shi zaɓin shi, yanzu kuma ya dawo ya ce yana so, kawai sai a ba shi? Anya akwai adalci a cikin maganar nan taku kuwa? Daga kai har ɗan naka? Ita kenan mamana ba ta da zaɓinta, sai yadda ya yi da ita? Ba haka ba ne yaya, na san ita ma ai ba wai tana ƙin shi ba ne.
kawai don lamarin ya zo ne ba a yadda aka zata ba. Na tabbatar da za ta yi farin ciki da wannan hukuncin. Girza kai dadi yayi yana faɗin, ni ba zan yarda da wannan hukuncin ba. Zan kira ta na tambaye ta, idan har ta amince shi kenan. Idan kuma ta ce a'a, tabbas ba za a yi wannan auren ba. Duk wanda take so shi zan aura mata. Kowa a bashi zaɓin shi, shine adalci. Na riga da na gama magana. Ka zo mu ci abinci. Idan mun gama zan kira ta na tambaye ta. Shi ma Hafiz ɗin yana hanya. Na ce ya zo. Shiru kawai Abba ya yi don ba yadda ya iya. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci a ruɗe take. Ga dadi ya zuba mata idanu yana jiran jin amsarta. Ga momi a gefen shi wacce a hanyar ta zuwa falon dadi sai da ta sake yi mata gargaɗi da kakkausan kalamai. Ga Hafiz zaune gefen Abba da ya kira ta a waya yana yi mata magiya kamar zai yi kuka akan ta amince da auren shi da tunatar da ita alkawarin da ta yi masa. Ga Abba da tun a mota yake ƙara jaddada mata lalle ba shi da farin cikin da ya wuce ya ga aurenta da ɗan uwan shi. Mama na kin yi shiru, ina so ki sani ba za mu taɓa yi miki dole ba. Matuƙar ba kya son Hafiz, a nan wajen a nan take zan fatattaki maganar, ba kuma za a sake yin ta ba. Sun koyar da kanta ta yi, zuciyar tana harbawa da sauri. To mai sauraro saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tana da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum. Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma.